What? Jauro wacce kiriniya ce a ranka wai kai me ke damun ka? Ka ji abin ni aka ci uban ka fa. Anya ba bakin uwa ne ke mun ka wajen. To ku yanzu in me ruwan ku da ni? a me goma kake cewa? Lafiyar ka muke kiyaye ma fa. Billahi lazi ka kone ba wanda zai kula ka. Jauro komai kai ne satan ka ji kai. Lafiya gara kace kai gyaran wuta? Kaga abin da muke gaya ma kenan. Kaga abin da muke gaya ma. Kaga abin da asibiti. Madan me? Ina dan wuyan. Ashe gidan wuta tsami gare shi.